Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a darasinmu na uku. Wannan shine darasi da uku a cikin darasinmu na koyon kwamfuta. Yau darasinmu zai kasance ne muhimman seti da ya kamata duk wani mai kwamfuta ya san amfaninsu ko kuma ya yi wa kwamfutarsa kuma ya san aikinsu. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga mu fara bidiyon namu. Kamar yadda kuke gani nan cikin desktop ɗinmu ne, cikin kwamfutar mu ne. So akwai seti da suke da muhimmanci. Na farko abin da za ka fara yi a nan, mu je mu shiga start button, wannan kenan start button. Idan muka danna shi, kamar yadda muka gani dai mun san waɗannan amfanin waɗannan gaba ɗayansu a darasinmu da ya gabata. Kamar yadda muke gani nan ga wa'insu abubuwa, ga wani guri a nan, nan wajen kashewa power button, nan kuma settings, nan kuma foto na ne na ni mai kwamfutar kenan. To kai ma mai kwamfutar nan ma'ana kwamfutar ka ce. So a nan wata kwamfutar wani za ka ga nan akwai file manager, akwai video, akwai waye folder inda zai bashi direction kawai daga danna start button zai shiga. So wani zai so ya san, ko kuma ce mai kallo zai san yadda ake sa waɗannan abubuwan. So don haka abu na farko darasinmu da zamu yi shine bari mu sa wannan kafin mu je mu shiga cikin personalize. Na farko idan kana son ka ƙara waɗansu abubuwa a nan ɗin kai ma, so ga yadda ake yi. Don haka idan ka zo kan settings ko kuma kan shi wannan ɗin, to bari mu je kan settings, sai ka danna alamar madanninka na mouse ɗinka, alamar madanni na hannun dama kenan, right click, sai ka danna right click. Idan ka danna right click zai kawo maka fuska kamar haka. Wannan dama mun san amfanin shi, pin to start. Idan ka danna shi zai shiga nan ne start menu, za ka gan shi a nan settings ɗin. So don haka nan kuma pin to start bar, pin to start tax bar, pin to tax bar nan kenan, su muke cewa tax bar. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan wannan. So don haka idan ka danna shi settings zai bayyana a nan. So don haka bari mu gwada settings ya bayyana, bari mu gwada. Kun ga setting ya bayyana a nan. So don haka muna so mu cire settings kuma sai mu je mu sake right click, alamar madanni ta hannun, alamar madanninka na mouse na hannun dama kenan. Idan ka danna shi, in ka danna a kansa, in ka danna shi, sorry, mun je mu yi wani abu daban. So in ka zo kansa ka danna zai bayyana maka wannan. Idan wannan ya bayyana sai ka danna on pin from tax bar. Kun ga mun kore shi. So don haka mu je mu ci gaba. Idan ka zo ka danna right click a nan, to wannan ga personalize. So wannan personalize ɗin za ka shiga. Idan ka shige shi, so kun ga ya kawo mana fuska kamar haka. So idan muna son mu ƙara mu yi adding a nan gurin, kun ga da muka danna start, iya guda nawa ne, option nawa ne, power dama dole akwai shi, settings da kuma wannan ɗin kwamfuta na, wannan da power dama confirm. To wannan settings ɗin ne akan iya ƙarawa. So don haka kamar yadda kuke gani ga sunan a nan a buɗe, ga sunan explorer, file explorer, kun gani. To in ka danna shi, in ka buɗe shi, ka danna on ɗinsa, muka danna document ma, muka danna mu danna download, shi ma muka buɗe. So bari mu je mu gani. Kun ga sun ƙaru, kun ga file explorer ya ƙaru, file explorer ya ƙaru. To shi wannan file explorer ɗin shine inda zaka, bari mu shiga ku ga amfaninsa. Amfanin shi file explorer shine zai kai ka inda zaka ga memorinka. Idan ka danna disk PC, kun ga zai kawo maka inda zaka shiga cikin memorin kwamfutarka. Shine amfanin wannan file explorer ɗin a wannan start menu, ko mu ce start button. So wannan shine yadda ake adding. Daga ga wannan kuma in kana son, shine yadda zaka yi shi ma downloading, in kana son ka shiga folder download. To duk wannan gurin da muka je muka shiga, mu sake shiga personalize. Kun ga idan ka danna right click akan abun, sai ya je personalize, sai ka shige shi. Idan ka shige duk abin da kai on ɗinsa za ka gan shi a nan start menu. So don haka ban ma son download, za mu cire shi, kawai iya settings za mu bari da file explorer da settings. Sai me muka ga dama mu sa network, muka da mu sa folder, muka da mu sa video. So wannan shine yadda ake ƙara abubuwa ana, ake ƙara menu, ko kuma mu ce menu za mu ce a nan, shine yadda za ka ƙara. So don haka wannan shine. To sai kuma abin da ya shafi start bar ɗin kansa, shi again, idan misali ka zo ka shiga nan sai baka ga wannan ba, ko kuma ka bi wani hanyar da muka yi baka samu yadda zaka samu personalize ba, ko kuma ka samu yadda zaka ƙara nan ba misali, kawai sai ka zo ka rubuta start a nan, sai ka rubuta
start settings. Idan ka fara rubuta start settings to zaka ganshi anan ya bayyana. Sai ka zo ka shiga start settings. Idan baka gani ba a wannan hanyar da muka shiga ta nan kenan. Idan baka gani ba a nan gurin, misali kana son ka yi right click baka ganshi ba, sai ka zo ka shiga start settings. Kawai sai ka rubuta start settings. Kana fara rubuta start settings zaka ga ya bayyana. Sai ka zo ka shiga wannan, ba start app ba, wannan start settings din. Sai ka zo ka shige shi. In kai double click akan sa to zai kama maka fuska kamar haka. Idan ya kama gashi nan start settings zaka gani anan. To idan ya kama maka fuskan nan, abin da zaka fara gani shine sai ka zo ka shiga nan. Za mu yi bayanin waɗannan gaba ɗaya. So amma wannan sai ka zo ka shige shi. Idan ka shiga nan zai kama maka, kun ga ya kama mana inda muka shiga ɗazu. Hanya ta biyu kenan bayan waccan hanya. Ya kama mana inda muka shiga, muka zo muka ƙara document, muka ƙara downloading, muka ƙara music, muka ƙara waye, muka ƙara video, muka ƙara har network, kai har personal data duk muka yi. To muna shiga yanzu za ku gan su da yawa. Kun gan su nan? So wannan ita ce hanyar da za ka yi, hanyar ta biyu da za ka seta waɗannan abubuwan naka. So suna da matuƙar muhimmanci, ba sai ka je kana neman su ba. So don haka idan kuma baka son su, dama a start suke settings. So don haka mun ce za mu yi bayani akan waɗannan abubuwan bayan mun ƙara. So don haka idan ka je start again, idan ka je start ɗin zai baka wannan option ɗin. So wannan option ɗin idan fa kana son kai setting waɗannan kenan, in kana son kai setting waɗannan, to su ne za ka zo ka shiga choose which folder appear on start. Me kake son su yi appearing a nan gurin, su ake cewa appearing, su bayyana a nan. Wane folder kake so su yi appearing, ko kuma wani abu ne kake so ya appearing akan me a start. So waɗannan su ne za ka yi selecting. So nan kuma sai abin da ya shafi setting nan gurin gaba ɗaya. So idan kana son ka yi abin da ya shafi setting nan gurin gaba ɗaya, so abin da za ka fara yi a nan, idan ka zo, bari mu sake fita saboda mai kallo ya gane dalla-dalla. Sai ka zo ka sake start abin da ya shafi nan kenan, abin da ya shafi nan gurin kenan. Ya za ka samu recent added, ya za ka yi kaza bari ku gani. So sai ka zo ka sake shiga, ka rubuta start settings din. Gashi nan ya bayyana mana, sai ka shige shi. Idan ka shige shi, kun ga zai kawo mana fuska kamar haka. Da mun shiga nan. So don haka kowane abu ga amfaninsa. Shi wannan show more titles on start kenan. Za ka ga titles da yawa a start ɗinka, waɗannan kenan. So ake kira titles. So don haka abin da za ka yi a nan, sai ka ce on. In ka ga dama ka yi on, in ka ga dama kar ka yi on. So don haka in ka yi on ma ba za ka ga komai ya canja ba, ka yi a nan. Ba abin da za ka ga ya canja. So don haka ko kai on ko kar kai on, wannan duk kusan abu ɗaya ne, kawai ba shi bambancin sa kaɗan ne, ba za ka ga canjin sa ba. So don haka wannan show apps list, yama a application ya nuna maka list na application in the start menu. Wannan kenan, bari ku ga mu shige shi. Wannan su ake kira app list ɗin, waɗannan tun daga nan har ƙasa su ne ya nuna maka waɗannan list ɗin. Idan ka shiga kwamfutar ka kai ka gabata da wannan, so inda za ka je ka seta ta shine za ka zo ka shiga start settings, sai ka zo ka yi on ɗin wannan. Kun ga yanzu a on yake, a kunne yake. So don haka idan a kunne yake shine zai nuna maka a start menu, zai nuna maka waɗannan. Saboda abin da ya sa muka yi wannan tutorial, akwai waɗanda Windows ɗinsu baya nuna irin features ɗin da muke da, sai tsamman kamar Windows ɗinsa ne ko kuma kwamfutarsa ne, a settings ne. So da haka sai ka yi on ɗinsa. To bari ku ga mu kashe. Idan muka kashe, mu je mu shiga start menu again. Start button, kun ga babu list ɗin waɗannan abubuwan. Kun gani? Babu su. So don haka sai ka danna on. So in ka shiga, za ku gan su, kun ga sun bayyana. To shine amfanin shi wannan na farko. Wannan kuma show recently added apps. Idan kuka yi installing application, da zarar ka yi installing application, duk application ɗin da ka installing, software da ka installing akan kwamfutar ka, so za ta nuna maka a start menu. Idan ka bar ta a on kenan. Yanzu misali a on yake, bari mu nuna muku. Wannan shi ake kira recently added.
wanda ka ɗaura sabon application kenan wanda kai installing kwanan nan. So mun yi installing wannan recover da kuma Dreamweaver 8 da kuma wata gashi nan framework 8. So waɗannan su ake kira recently added. So in baka son a dinga ganin abin da kai installing sabo, sai ka je ka kashe wannan settings din. Nan sai ka kashe shi. Idan ka kashe shi, muna shiga za ku ga babu recently added. Kun gani babu shi. So dan haka muna so sai mu mai da shi. Muna komawa. Kun gani ya bayyana. So wannan shine amfanin shi wannan show recently added. Wannan kuma show most use of software da kake yawan amfani da ita. Yawan amfani da ita ta dinga nuna maka ita. Idan mutum kana son ka shiga computer ko kuma kana son ka san wani irin amfani yake, wani irin software yake amfani da su kullum, to kana shiga in kai setting recently added zaka ga duk irin software da yake amfani. Ko kuma ka ba mutum computer ka, to in kana son zaka ga irin application din softwares din da ya amfani da su idan ka bar wannan abu ɗaya. Kana zuwa nan kun ga most recently use, most use kenan. Wannan muka yi fi yawan amfani da su. Ina amfani da Google Chrome, VLC, Photoshop, File Explorer, PowerPoint, Camtasia, to dai da sauransu. Waɗannan su ne a takaice wanda nake yawan amfani da su. So idan kuma ka kashe, kun ga mun kashe, so bari ku gani. Kun ga babu most recently added. Kun gani use, most use babu su anan. So dan haka su ne amfanin su. Idan ka kashe to ba za ka ga duk waɗansu abubuwa ba. Wannan kuma occasional start, bari ku gani amfanin sa shi. So da shi da wancan, da shi da wannan abin da show titles on start, ko da ka kashe ko ba kunna ba, ba za ka ga canji ba. So dan haka almuhim muke so bi wanda yake da muhimmanci. So dan haka shi wannan use start full screen. Yanzu misali wani start menu sa wannan kun ga kashe yake. Yanzu misali kun ga muka danna start menu, kun ga iya nan gefen ne kawai, iya nan. So wata computer kuma idan ka danna start menu, abin da za ta baka za ta kama full screen. So ita ma wannan in ka bude zai bude maka. Amfanin sa shine in ka danna nan zaka ga yana maka full screen. A madadin ka ga wannan rabi din shine amfanin sa. So da haka zamu kashe shi. Wannan kuma show recently open, duk in the me suka ce in jump list on start or taskbar and file explorer quick access. Misali yanzu idan ka ba mutum computer ka, ya je shiga ya kalli bidiyoyi ko ya kalli wani film ko kuma ya yi wani abin da ya shafi memory ko ya kalla ko ya kalli fotuna, duk dai abin da ya kalla, so zaka iya kallanta idan ka bar wannan abu ɗaya. Yanzu misali bari mu bada misali, bari mu je mu shiga misali na farko. Idan ka zo file explorer, yanzu mu shiga file explorer. Bari ya buɗe mana file explorer. Kun ga yana mana file explorer. A nan gurin kun ga babu wani a ƙasan nan. Iya nan ba kwa ganin wani abu ko? So idan muka buɗe shi wannan, idan muka buɗe shi show recently open, bari ku ga muna buɗewa za ku ga wani abu ya bayyana nan. Bari ku gani. Bari mu koma baya mu sake shiga file explorer. From window computer ka kenan wajen memory. So kun ga recently files 0. Kun ga ɗazu babu wannan. Recently file 0. Recent kenan wanda aka kalla yanzu ko aka aiki da shi. Kun ga babu folder ko ɗaya babu ko file ɗaya babu. To shine amfanin buɗe wannan. Misali yanzu in na kashe shi. Na kashe shi. So yanzu in muka koma muka shiga file explorer, kun ga babu wannan. So da haka za mu kunna kuma in bada misali akai. Misali yanzu mun kunna shi. To misali yanzu sai mu je mu shiga file explorer. Misali mu shiga ina za mu shiga? Mu shiga nan. Mu shiga pictures. Misali yanzu mu shiga mu gani. Mu buɗe wannan hoton. Yanzu ba na kalli foto ba, to haka in bidiyo ka kalla ma bari ya buɗe foton. Idan bidiyo ka kalla, in music ka jima, in me ka jima, ko me kai, ko PDF ka kalla. Yanzu misali mun buɗe wannan a matsayin hoto ko, to bari ku ga mu rufe shi. Mu rufe shi. So dan haka idan ka zo ka shiga file explorer, kun ga recently, kun ga desktop photo,
kun ga abin da muka kalla, aikin da muka yi shine amfanin settings ɗin wannan. Idan ka bar shi a buɗe duk abin da inda aka shiga za a gani, idan kuma ka rufe shi to duk aikin da aka yi kwamfuta ba za ka gani ba. So don haka waɗannan su ne a takaice settings ɗin da za mu yi magana a kai. Da haka a bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan background. Da haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.